kan tudu ba kuma wani cewa ni kai ba sai na kashe tsohon zan wucewa zan ko tsoho ya taba ni sai ni zabura ni sheka da ke rage kidin nan shari gaba aka sa ko barka ba ya cin mai kai ga mu dan mutanen jega kwabi dare indu ne yake kwa kura ta sama Muhammadu baba na gadi ya riga tanwa bakin garka ne ya shi ya ce mi wata baka ni ce mai tudu tsoho ya taba ni ya ce magana banza da yoyi ai ba a zuwa yawo gidan tudu wani faro a ƙasa ga kwatta kwalo na gwadi ne na zabura na haura da keke na isa dan zaga dodo Halilu shugaba ya baban su ta kira baba tsoho baba ya yi burgu ni ce mai kan yi burgu ya ce sata ya yi burgu ya ce min tudu tsoho ba son taba shi ko taba tsoho ya yi wauta ya san kolo na gwadi ne sani sai madahin gumi da take dan na san ko bataliyar soja ta hita daji in gaya mama da dahi na dan tayata wannan shakka babu gambo dan mutanen jega sai ya tabe mi zamu gambo ni ce mai tudu tsoho ya taba ni ya ce magana banza da yoyi in akwai ta da daɗi ka ta yi da kanka ai ba mu tsarma tambaya ba da ni zabura ni sheka da keke ne ishe ma a ba daji na an bursa mamman ba iska da gaske mamman mai ba iska ya tabi mu zamu ga mu ni ce tudu tsoho ya taba ne ce magana banza da yoyi ai ba a zuwa yawo gidan tudu kwatta he kolo na gwadi ne da ni wani ce ba an tsaya ba ne iske adon kashin zama lokacin da yana nan bai mace ba ya tabi ni samu gambo ni ce mai tudu tsoho ya taba ni ce maganan ba za da yoyi ai ba a zuwa ya hawo gidan tudu kwata yi kolo na gwadi ne sana nan ni jega nan ni yi na nan ni ka kwana jega ni zage ni hazan wucewa sai ni tuna inuwa da maɗwaci wawilan bakin goro ta can na kai na gambo ya ka ta koron kusu na gambu bawa mai wa ma a jahurji wajen kirin barin mai toka saba ka dariya sai tuni jama'a faga dariya sa ya mutu bakin garka ne ga yara ni ce musu kai mugu yana nan sun ka ce mini ai mugu yana ciki ba ya zuwa yawo mare ce da an ka jinji na ganga ni zuga shi ni ji hadu bai kula ba sani wasa kuka ne zamne ɗiyan shi gaba ɗaya an kayo wuri yara suna lida kawata suna ta haɗin gambo miji in kulu mai goma cuta an goma mai kila kuna mata da mai lahiya nike sai ba ya zo da kai ne ya ce min tashi zamne ya ce Najeriya duka kan wani shege ya taba ka yan alkali ya taba ka faɗa mini gambo mai kalangu sai a shiga ɗaki ya yi rera in tuma yan zamne ciki ne in kama yau ne ba saki ne sai an kare shure na ga alamun ba ya shaida in je ka gida ta in faɗa maka wannan shege na kashe shi ni ta miji kuwa bai taba ni ba ni tudu tsoho ya taba ni sai ta ma bari kuka ina muka ci mai yanzu kai ina muka ci mai yanzu shi sai na ce ma shi ba sauri aka yi ba kasan da ya in gobe laraba sai ka utso ya ciro mu ya tafi da inga ya ciro mu gobe ba mu gamawa lahiya lodon inga tukunya inga tulu sai wani ya tsaye kananan duk mai gaskiya shi na ɗaukar gaskiya ta ne da dare ya daɗe ya ba ta waye baran nan inda ga haya ga ina tsaye in wuce gawa ɗanya kukan zakaran ware ina zamne ni ka ya tare da ba ta waye ba ni kiran sallah da daddare ni dai a dai ta waye in gaban nan ni dai matsu ba waye bara na tun da zuba ya ce tashi ya ce ba sauri aka ba tsaya mu karya kumallo mai kalangu da mun ka karya kumallo da madwaci ni goya bakin mugu ga keke muna ta ya sai ga mu domin isa tudu ni ce inuwa ga tudun can shigin tsohon hakan ga sai ce amma ka tsaya in wasa ba don bai wa tsohon kukuwa ba sai ni goma ga kan tudu ni ce tsohon kwallo
kai ka daɗe tudu maya na maiki ke da hannu gaban ka gaba sai yayi yamma yara ba su ganin takin kawaka sai ya cire hula ya ke kasa wallan saki ya gaba ba dukkan layu sun cika ta sai ta min ga dan gatanwa ta yaya ba nan Najeriya ba har kasar waje ba ka da mugu mai iyawa kowa ka iyawa gani gashi mu gangara daji ha in buge shi in bai si ga kolaye su caye kan da inda wayin da dan madoci ba na cizon waruta mugu na murza ina da sai kaji ha yace mu je kama ji ne ka da mu wancan shege ni kabi ne yau ba mu gamawa la da man ka je kama ji di tun zo mu ne ga barayi ga sabir da ayi na dan sarkin barayi ni yawa na ta jar ha cikin jama'ata ga sabir da ba barin kayan mutane sai dan dayin bataran su don do in zuga su zundu marame in tumaye ba zuwa ka dauri ni kam ina sake kaya hankowa kan bayan taba ba ni shiga shagon uban wani ba ni da ko sishin ko botiki ba ni da ko kyala atawa wannan rikici mik ba ni yarda in mai shiga ciki zo tare za mu in bi shi kawa ta in zura mu sai na ga awa zai buɗe kanti in dawo in tsaya kauye in an koro sai in tara musu dole faɗin argashi gashi kuda ya ɓarawo dangatan in ya ɗauko ba sani ba ni gagga sassa ha sai in dole kaga zuwa na ni ka yanga sai an yamin ta maula tun da ba harkar banza ni kai ba haka take kawo da mutanen jiga sai ba a rije ya ce wani a hakan ga Allah da harkar ka ga yana da zarkin barayi kaza ka duka ba ta ranka ni ce ni rana yake kiɗin kuɗi na waka ku shagu gani ina waka barayi ga mai kuɗi ya taɓa ni ba samu ɓarawo ya taɓa ba sai ya tsaya tsaye na gaji kine na kaɗa a wani daɗi ya kume ni na zaga nan zai wuce ya ta su gomo zon da baba yace Najeriya duka kaba sani jama tudu tsoho ya taɓa ni sai ko take zai faɗi zamne a huta sai babban burin umarna na sarki kaji tsoro mi ranar yakin talaka sai ya ce ba tsoro na ba gambo duk wani mugu a ƙasar ka na ce maka dudu ne dubba kada da ya biya turu ko bai ta tsohon wada ma wallahi ko lona gwadi ne ka rage kiɗin nan da ba ga ya zakana ba magana banza da shi za ka kashin wata daga ka ta mace banza da yohi ai wanda kiɗin yan gadara ne a za ka kashin wata daga ka mai kiɗin ta asiya ba ya tun da ba wani daɗi ka ja ba mugun kiɗi na don daga mace sai rasa kuni da kai ne bai bari na Allah sauka na malam sai ya ce na tare hanya ni in buge tudu ya zaka ya horce ina tsaye gane sakon ban sani ba ya ce ni a jamalu ma na kai na ayyasin ni yanke awaki na da rago an ce min sa ta samu babba dogon zango ni biyo tudu dai shi ya biyo tsoho tun garin gumi ya biyo tsoho hajjalange cagan bana biyo tsoho min bigari sai mun ka biyo na ni kunkuru na biyo tsoho mun ka tai kyaɓe na biyo tsoho mun bi ungutu na biyo tsoho mun ka tai ka mun ka tawo roma tare gamba mun ka ci dajin nan na militare gida ne lahiya lau ya ce garin da garin sai gani gashi kamar abu ga kuma ban bugawa jakan tsoho ba su huriji shagu ba kaye su kai ba shi ko tsoho ba ya kora ya ce bari gambu yin hada ma na biyo tsoho ko kwaran nan mun ka bi da hada ban cika ba mun ka taho hara tare na biyo tsoho mun ka tai kuci na biyo tsoho da mun ka zo zugu na biyo tsoho min garje kwita nan wa da baba bukulu mun wala da baba na tsoho ya je kawai kuma ya mai wada ya ce na ta ya ta lahiya lau ya shiga mota ya shiga ya ce garin da garin ko ga ni gashi kamar abu gaban ko bugawa ya ce ya biyo tsoho suru nan ko ba kire bai ruhe ba Muhammadu Inuwa ya kira ya ce kyale shege dan gatan wa
inda a ji tsoro na adamu wancan tsoho ne kabi na yau ba mu gamawa na ashalau rage kiɗin nan mai kiɗin ta'aziyya ba kai ya tunda ba wani daɗi kai ya ba daga muna tsaya ga nan ce mi aka yi haka sai ce ka kyale shege dan atanwa ta yi kai kwana lahiya la wancan shege ne kabi ne ya ga hawa ban yarda na ba yadda ta yi ka bi tsoho sannu iya yi saya ya gama duka iya wara aji kaya ga jakai ka zo ka hada min ishe mishi ba mu gamawa lahiya lau kada ka gane ni kyawo ne bi baba in tsoho ya wai ga hakan ga ni ko in tarba na nan ga in ga alamun zai kula min sai in wurin yan koli sada ina cinikin banza da yohi ko an bar min ban biya ne ka dai cici inda ya kare su gani tali ga alamun zai kula min ruwan wawaye a gagambo sai ni zo ni ɗauki rake dogon datsinin lakakke wa sai ni juya baki in tsoho zai wawaya ta sai in karkata ka yin tsagi rake ba shi yawa zane ba da barin sharake gambo ina tafiya ta gari gadi sai ya kare sai ya ni ba da bayana ya harajin kaya a gajen kai tunan inuwa ya bani tausai inuwa ya bani tsoro ya ban mamaki da gaske ni isa inuwa da madatini ta jirgin laka na gambo zuwa iri mugun hiton kada ba kai waje aka yi ba wanda ba hiton yayan musulmi ni ce an gama sallah tun daɗewa ni ce don arziki ya kai ga goshi an gama ƙeha mai kalangu an yi tsakakkai yan je gambo arziki ya koma ga goshi to na inuwa ya bani tausayi sadaka yi ƙasa ya taddaka ya bisa ya yi sakwankwam ya yi jangon kuma sai inuwa ya yi zonai ni ce to bari inuwa yan hada ma in ka shirya na bi baba in baka shirya na ba wasa in mun ka yaji ka tabo tudu in ya buge ka wallahi ko akwai kada saura ban tsayawa shi ni ka bi kai ban hake ka ba na hakon gawon macaci yayi shiru ya kama baki na ce inuwa na sake hada ma in baka wasa na sai ce min ka dai ji gambo wai da dai ji kana ka barayi ga mai kudi ya taba ka maza mu barawo wanda ya taba ma ai gara a koma ke ta yammu a ce ma uwata babu raina ka taba turu ka zuga ni na taka rotso ya kashe ni sai ga ya ce ba ka da alagan mu kai ka bi tsoho sanu gani da ido shehe ga mu kakka ji labari ga yara sai na sace keke na kawa gaba na sace ta yabo ya take daga sai na biyo tsoho sannu ni ce mai yace hurce ne gambo ni ce bani da izka can kawa gaba ban da izka ba ya baba keke ban hawa ne yi banna ko kaga wayoyi lahi alwata kila gare na na dawa ko a hude mintin na ya banna sai tsoho ya amince da surutu ni da baba labari lahiya lau rangai ni da baba muna ta ya kuma lahiya lau gidan banza ne kai mene ce wallahi kana gane kuren ka baba daga muna ta ni da baba ga munan ta da ni da baba ga munan duman kare karkara mun fara shiga mai Allah baye sai gari gima nan na tabin mu ni dibe gabas zo babu kura ban ga alamun guguwa ba kai gara ni mai kalangu ba hadari Allah kai ba sai ni wani zahiri wuce gaba ni dawo baya ya ce mimi a hakan ga ni ce tsoho na ji tsoro gari gima na tabe mu na ga gaba do babu kura ga alaba ya ba su motsi sai ce to dangana hurce mu tai zuwa gaba mamman inuwa na kabina kuma bai da rabon ba gaban mu sai dai wata rana dangatanwa macaci sai ce tsoho da ma ce duk wani kwaro a hakan ga Muhammadu ɗaya kai hakan ga daga muna tahiya kuma ni da baba rangai ni da baba za mu hawan dutse da jakai sai ga kura ta tsugune ce ko tsokore jakai ko ya ce mi za mu gamo ni ce ga kura na tsugune ce ba su zuhuri ce kakkada mu ai ba kura ta bagan bo Muhammadu inuwa na kabina dubai sai ya kare kukuwa ta sai ya yi ta hili in buge shi in ba shiga kolaye su canye sai raina ya ɓaci da na tsuguna
ni cika keke na kafa gaba ni cika tayar ba ya take ni dawo in karo kwari ko da ya gaga mu cutai don ba kai zashi yi ba ni tahiya ban tibil ba ban ji Muhammadu na kira ba sai ni koma in kara kince ka a karji dali ba ni nana ina bisa duci ban cika ba sai gangara duci kai nan gangaro ayi ko mi adadi ne a tawo nan ba kin da mara nan na inda ruwa ke fara yoyo na isa tsoho kwance jice ne ga kudaye su roye sani kama haɓata ni saba haka ni ce tsoho ai na faɗa ma ni a hitilar shari mijin kulu gambo da iska bai kashe ba ka ce in zo da 100 to ga ka guda ɗaya a kashe ka kai ta kiɗa macen wai ina gana bode gangaren yabo